wallahi kai ne suke nan babar ki ya gabe kudi ya gaza ka wallahi kai kai na ne shi wallahi subhanallah wancan ba na maliya bane ba dan wajen na maliya ne to me yake shiri wa kashe kansa me zai a ci wallahi what me faru Amatallahi yanzu dai ba haka za. To sai ka hada nan ka ta kanka za. To yarinyar nan kuma da kwata can ba wani san ka take. Haka kai ne kai. Amatallahi da kanka take. Shi nan ana gani. Abin da kowa gani yake a gari. Nan ma waccan majalisar da naje ni ne ana yi da ku. Sai dai ka ce maka kudi kana shi. To shikenan gaskiya kun taimaka maka. Sai da lokacin da zo. Ai